ka koma gida yanzu sai ka koma gida to dama kai sana'a kake nan ban taɓa yi ba wannan ta farko kuma don an aiko ne amfani da wannan damar oke kai amfani da damar kai yo kuka yake nafin kuma ka don ka samu kuɗi to shi hilani ce dai da ka ambata shi kuma ya yake shi a shugaba gaba ne an kai asabin diga a bayar shi hilani ce wane ne gaba ne an kai magana wane ne arɗin zuru ce in an so bindiga in bayar ka bawa in ba arɗin zuru in ba a ba arɗin zuru wurin wa ka an so bindiga wurin yaran malam tuku to shi wangari shi hilali ne ka so ka ambace shi da baki cede shi yana da hannu ciki kwarai to yanzu su waɗanga mutane da kun ka ɗauka don Allah na himmi sun kai muku wallahi kuɗi ɗaya muka so gare su ai kuɗi kawai kuka so gare su ku kun kesa yanzu suna iya baku kamar miliyan nawa miliyan 100 kowane miliyan 4 kenan miliyan 2 miliyan 2 to akwai wani abu wanda akwai gidansu wanda sun ka tsone maku idanu hakun kai musu haka dan muri wallahi kwance zama bayani kwara ci gaba kwanci ka za a yi ci gaba haka ci gaba za a yi mana komai wallahi yi bayanin da kace za ka yi bayani kwara ai saboda hannuna za a kwance ka mana ayan ka gama za a kwance hannuna don Allah ku taimaka za a kwance ka a kwance ko da guda ne ci gaba da bayani zan kwance kan dai kai bayani to ci gaba har ko hankop a sa mai sai a kwance shi amma ya gama bayani ku kwance min kawai wallahi zan yi kama a sa ma hankop kama a sa ma yanzu kamar nan dan ba mu da ma muna zargin akwai gidaje waɗanda bandit suke zama an kashe gudan wane ne na mande to yanzu ko kana iya ba mu target ɗin gidaje inda yan iskan ka zama masu kidnapping da masu ajabin dubu kwarai da gaske nan cikin damba kwarai don Allah kana iya ba mu gida 5 ko 6 sai a sa shi ya wanka ba cikin mota za ka sani in kai ka gida cikin sirri kuma za a samu bindigogi ko za a samu bindiga compound to yanzu don Allah tambayar nake so in ma kai hakuri wane ne addilalin wayannan mutane wanda yake sayan musu da gidaje suna samun mahauka akwai ba wanda yawa gari mu dallalai to ka gaya mana guda 5 ciki akwai makau na'am daya makau wani wuri yake zaune masallacin juma'a nan bisa hanya mi'a lakanin shi makau bawa aka ce makau bawa akwai ciyama zibi mi an lakanin shi bai da wani suna sai shi